muna nan tare da kai mana habba. Barka da jama'a, kowa dai na jin daɗi ko? Kana hutawa kana shan waƙoƙi a banka? Eh mana. Ni fa kana burge ni. Da gaske? Sosai ma kuwa. Ya sunanka? DJ MK.
saurara suna son su ji wane ne akan remix din nan nace to fara na kira sunan shi is DJ MK. Amana ta kai mana na gode. This is DJ MK on the beat. Kana hutawa kana shan waƙoƙi abinka? Eh mana. Ni fa kana burge ni. Da gaske? Sosai ma kuwa. Ya sunanka? DJ MK. Suna saurara suna son su ji wane ne akan remix din nan nace to fara na kira sunan shi is DJ MK. Amana ta kai mana na gode.